الإدامة jama'a assalamu alaikum gaskiya ne magana da chairman Alhaji Abu Sani minister ya haka kai abinda ya jawo ita wannan shawara shine kasancewa muna neman mafita a samu maslaha yanda za mu samu damar da za mu tafi zaɓe gida ɗaya. Ni na kawo shawari, ina rubuta ni na kawo shawari, kuma Allah ya sani ni na kawo shawari na fi kowa hatsari a kan ita wannan shawari. Haka nan kawai na ɗauki na sadaukanmu Allah na kawo ta. Abinda ya sa ni ce na fi kowa hatsari, duka a nan ni ne ke da abu biyu. Ni dama kun taɓa yin hukunci a kaina a 2014. Mun san abin da aka yi. Sannan kuma duk wani mai takara a nan ni na riga shi fara takara a wannan ƙarni. Lokacin da na shigo PDP'n kusan a halin da na same ta. Duk kun san komi. Amma saboda daɗewa da aka yi, wasunku ko kuka je kuka jawo ni in dawo don in kama a raya jam'iyyar nan. Na yi abin da zan iya tun 2016. Allah cikin nashi iko wasanku yanzu ba mu tare da su waɗanda suka sa ni cikin wannan aikin tun farko. Kuma yau ni na san ba mu tare da su, kuma na yarda cewa mu zo hukunci Allah ke yin shi mutum ɗaya zai yi takara. Ni na bin ma'alla lamar rana abinda duk kuka yanke za na karɓe shi. Allah ne ya kaddara shi. Allah ya ba ku ikon da za ku yi ƙarfi. Na gode ku. Mr. Chairman,